Rajanatu. Na'am umma. Dan Allah dan Annabi ina so ki gaya mini amma ki duba Allah. Ki ji tsoron Allah. Za mu mutu mu koma gare shi. Dan Allah ina kuke samun kuɗi masu yawa haka. Umma. Ba zan miki ƙarya ba. Zan faɗa miki gaskiya. Duk kuɗaɗen nan da kike gani mutane ne suke ba mu. Amma Abba yana amfani da kyan da Allah ya yi. Abbanki? Murjanatu, dan Allah dan Allah. In bi dare, in bi rana, a koyaushe ina sake akan hanya, kuma ina tarbiyyantar da ke. Dan Allah dan Annabi ki duba Allah. Kada ki sake wani ya ce zai lalata miki budurcin gidan girman Allah. Ki duba Allah. Insha Allah kuma zan kiyaye. Da izinin Allah hakan ba zai faru ba. Sai dai ki ƙara min da addu'a. Saboda ma jiya da ƙyar na kwaci kaina a bar wani mutumi a hotel. Hotel? Hotel fi kika ce? Wani mutumi ne ya ba mu Abba 5,000. Sai Abba ya ce na bi shi duk inda ya ce mu je in bi shi mu je mu yi hira. Sai muka tafi hotel. Amma babu abin da ya faru. Saboda na masa nasiha kamar ya fahimta har jikinsa ya sanyi. Kin tabbatar da cewa babu wani abu da ya shiga tsakanin ki da wannan mutumin? Wallahi tallahi umma babu abin da ya faru. Babu abin da ya shiga tsakanin ki da shi. Kin ce Allah ya kare tsare ki. Allah ya kare kare ki kin ji ko? Amin. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ki yawo ne. Dan Allah da hakan zai faru. Ba babban kuɗin ciki a rayuwata ta duniya. Ni ina gini, shi yana neman irin samu. Shi ne babban kuɗin ciki na. Shi yasa kin ga har ido na ya kawo kwallo. Zan yi hawaye a kai. Wa insha Allah, Allah sai ya tsallakar da ki daga dukkan sharrin masu sharri. Allah ya kare ki. Na? Yar makaho, yar makaho, yar makaho, yar makaho, yar makaho, yar makaho, yar makaho. Yau ga yar makaho cikin wani tarko. Ga yar makaho cikin wani tarko. Menene wani gidan marayu? Uban waye ba maraya ba yanzu a Najeriya? Mu a mana gidan mu na kasassu kullun sai a wai da ka bude radio ba labari wai za a yi gidan marayu a ku kaza za a yi gidan marayu. Haba. Ye? To. Gidan. Wa alaikumus salam. Ana sallama da mutane. In ji uban wa? Tela. Tela? Yau yaro duk da ba ganin murjananta nake ba yadda mutane suke tururuwa suke ba mu sadakan nan ai ka san da labari akan yata. Yau tela ni ban taba ga tela mai arziki ba. Duk Najeriya na zaga Najeriya jiha 36 kudu da arewa gabar da ban ga tela mai arziki ba. Daga rigimar yadi sai rigimar dan guntun kyallen mata sai rigima ta yau daban kai har 'yan sanda sai da suka yi doka suka ce a daina kawo ƙara tela kuma ma ce wai wani tela yana sallama bari in je in gani inda rabon zan rafke shi to ina zuwa je dai ina tela Bashir din ne. Ga nan baba. Ina wuni. Lafiya. Ya gida. Gida? Gidan ma na ubanka ne kenan. Oh? Na ce ubanka ne isiya min gidan? Kai haƙuri baba. Ba na ubana bane, kai haƙuri. To ya daga fitowa ta kake ce min ya gida? Kana tela, kana shashasha, kana ɗan iska, kana matsiyacin gari. Ya haƙuri baba. Waye kai? Me ya kawo ka?
Dama na kalli Murjanatu ne, na ga Tamini shine na biyo ta in ce to bari na ƙara so gida saboda tsakanina da Allah nake son ta. Tsakanina da Allah nake son ta zan aure ta. Ka ji dan bubul kuma Hausar ma baka iya ba. Na ga mai Tanatu ne, Tamini. Kai ne Tamini. Kai yanzu kai telan ne kake son Murjanatu? Baba. To waye tsofanka? Duk karkaran nan da yankin nan ka gaya min wane ne babanka? Babana sunansa Zangina, shine mai sai da yakuwa da alayyahu a na tsohuwar kasuwa. Mai sai da me? Yakuwa da alayyahu baba. To agushi ma ubanta. Uban agushi dan ubanta. Ba yakuwa da alayyahu ba. Ka ji abin da zan gaya ma. Ka je ka turo min mahaifin naka kai. Ba ma ka turo shi ba. Kana ji na? Ba zan baka Murjanatu ba. Kuma tafi karfinka. Murjanatu na yi alkawari ko a samu mai arziki ko a samu dokta ko a samu injiniya ko a samu wani sanata ko wani gwamna alayyaho kake cewa wai kai to jini ne babu a gidan. Wannan haka ne, ka yi haƙuri, amma ni na sani babu talaucin da ya fi makanta, kuma na gode ma Allah domin ni babana yana gani. Kai fa ka dube ka. To ai nake da abin da mai kuɗi ba shi da shi, kuma mai ido ba shi da shi. Ko mai ido yana da abin da yake da shi. Saboda baka samu bane bai. Saboda baka samu bane, inda ka samu ai da zaka sa. Kana ji na? Wallahi Murja ta fi karfinka. Har abada dan yanzu da maganan nan da muke da kai, wallahi tallahi in ba mamaki in ka bar wajen nan amun ƙarin ruwa tunda wallahi doyin bakin kai gaba ɗaya kumbura min ciki. Ka zo ka ce wai wallahi doyin bakin ka kumbura min ciki. Ba ka kallon naka koran ne. Ba ka kallon naka koran. Shi yasa ya ga ma haka. Mai janata sai injiniya. Ai ya bi ka. Uban ka zai mu da cikin alayhi hoko dan ubansa. Dan ubanka uban naka waye ubansa shi alayhi hon banza alayhi hon wobi. Ka tsaya mana da ka gane shayin ruwa ne. Baba makaho, baba makaho, baba makaho, godewa Allah, godewa Allah, baba makaho. Murja! Baran da kullum kake da murja, Murja! na illa gare shi. Zo. Murjanatu, Murjanatu. Ina yake? Gani nan baba. Wane ne Tela Bashir? Tela Bashir kuma baba? Wallahi ban san shi ba. Wallahi biki san shi ba. To, Murja, babu ke, babu shi. Ba zan aura miki talaka ba, na riga na yi alkawari sai mai kuɗi. Duk inda mai kuɗi yake ki nemo. Yawwa, uwarki jirim ke tagumi ni jikun ba zai yi ba. Dole ki nemi mai kuɗi, wace irin mutuwa za a yi dukanmu, ke babu ni babu uwa babu, jatumarki babu. Kina ji na? Na ji. Daga yau sai yau. In ba haka ba ni ina da mutanen da na san masu kuɗi ne kuma zan iya zana su dole ki aura. Ki shiga ɗaki ki je ki kwanta. Baba makaho, baba makaho, baba makaho, godewa Allah, baba makaho. Yawon baran da kullum kake da murja ka gane illa gare shi. Malam. Na'am. Menene? Ce ka tashi mana shawara zane da ni da kai. Ina jin ki. Alam, yanzu yana tun da yarinyar nan ta girma, ko? Ta isa aure. Mu samu mu mata aurenta ta je gidan mijinta ita ma ta huta mu ma mu huta hankali mu kwance, ko kuwa? To na ji. Na ce na ji. Ai ba na ji ba, baka ce komai ba, ai shawara na kawo ma. Ina kulwa. Gani nan. Idan na aurar da yarinyar nan Murjanatu fi sabilillahi waye zai bani kuɗin da nake samu yanzu. Ba malam. Sai ka samu wani yaron, yanzu abin da yasa nake gaya maka irin wannan magana. Tunda dai kaga yanzu dai yarinya ce mai nutsuwa mai tarbiyya kafin a lalata tarbiyyar ta ko ba haka ba bana da ya fata shi yasa na gaya maka wannan magana. Ina kulwa. Gani nan. Tarbiyyar banza, tarbiyyar wofi. Ki mai da hankalinki billahi la ilaha illa huwa.
kika sake mun magana ba na son iskanci irin wannan kin ji ko ina bacci na ki tashe ni wai wuri tarbiyyar banza ni na lalace ina samun kuɗi in ci abin da nake so in yi walwala ki zo kina gaya mun wani aure da ta tarbiyya kulwa wallahi tallahi na gaya miki idan kika ƙara min irin wannan magana wallahi tallahi sai na miki sadaukin mari zan duba fuskar ki wallahi tallahi shimfiɗa miki wani sadaukin mari wallahi tallahi ba za ki gani ba kar ki sake tashi da ina bacci tarbiyar gobe idan ki ga tarbiyar ɗaya ta ko ta ki buri na yi kuɗi ko ya ne Haba malam. jin tsoron rabba san baya tunanin zai kone Shi bayi jin Allah shi ke mana gaba. Allah shi ne da hankalinka. godewa Allah tun da halinsa san bai da kyawu diyarsa ta zamo jari nasa amma bayi jin tsoron rabba burinsa in ka ganta ka kyasa sai dai bayi jin tsoron rabba so kike mu makara ne ke sai kin bata mana lokaci bacin an ce da safe ake kama fara Haba malam. Yaya kake haka ne? Kowa farabansa fa zai samu fa ba wanda zai ci faraban wani fa. kulwa ni na ce miki ina cin rabon wani Allah ya baka haƙuri. Allah ya baka haƙuri. sai kin ci min mutunci kin walakanta ni a gaban yata sai ki ce nayi haƙuri ki daina min irin wannan fa tsutsa a cikin rairayi fa babu fa inda za ta ki daina min irin wannan murja kin dauko buhun kuɗin nan na dauko gashi. Buhun kuɗi ko kuma dai abin da kake sa kuɗi dai malam ko? to yar gidan uwani huwaila wanda ta fara gada a gidan biki ke a dole ga sarkin iya yi ko duk abin da ne sai kin min shishigi dan na ce a dauko buhun kuɗi laifi ne abin zuba kuɗin na Allah ya baka haƙuri ni dai. kada ran kada hamba kullun ina gaya miki fa kar mai gani ya taka makaho ina murjanatu Na'am. mu tafi Allah ya bada sa'a. menene Kuje. ke ma faɗan zaki mu A'a, ya haƙuri. Murja Allah ya kiyaye kun ji? To mama sai mun dawo. Yawa Allah ya bada sa'a. Allahu ilahun wahidin Malam, na'am to ai ba ku fita waje ba a cikin gida zaka fara bara kuma? kuma nayi haramun ne a gidana Ba haram bane. diyarsa ta zamo jari nasa amma bayi jin tsoron rabba burinsa in ka ganta ka kyasa sai dai bayi jin tsoron rabba shi dai kawai ya ji su a hannunsa amma bayi jin tsoron rabba ko da za ka ja ta zuwa nesa sai dai bayi jin tsoron rabba in dai da naira to za ya baka murja ka ja ta koma ina ne murjanatu mai kyan hali ce amma bayi jin tsoron rabba kyakkyawa ce sannan fara ce sai dai bayi jin tsoron rabba wanda ya aure ta murjatu shi ya dace amma bayi jin tsoron rabba mahaifinta mai bakar zuciya ce sai dai bayi jin tsoron rabba baya gani amma inda naira ta makare na gani za ku zanta murjani tsatsiya ce ku ganta amma bayi jin tsoron rabba ga ta da kyan hali kuma ga tsafta sai dai bayi jin tsoron rabba murjanatu ilimi gare ta amma bayi jin tsoron rabba ta yayi tasiri gare ta sai Murjanatu Na'am baba. waye nake ji ne muryar kamar ta budurwa Sai me? Nan ina wara kana wara mai han magana haka wani? budurwa ina bara mai na mai ci balle ba kasa na kasa ke ce zaki ban sadaka ina budurwa Ka ga irin mai wannan Allah ya bani? Waka ga irin mai wannan Allah ya bani wa. ta wace baiwa Allah ya baki in ba ta budurta ba kina alunkushe kamar mosquito in ban Allah malama kahu. Allah ya gani ya haihuwa da kai wa kahu. Gara ni ina da ido na ina gani ran. Kai wai na ina kake. Babu irin. Ana fika ko yanzu ga waiwa ta anan. kuma ina cin gashi ne ka Amma ai shi an ina ribiya. Ki wani ɗari Duka kika bamu? Yaya za a ba ku nawa kai ke ma kin zama kamar wannan ki ne mai sa a wani duniya?
an ta yi hakan laifi ne, ai kyan ɗaya gaji ubansa, ai gado ba karambani ba ne ko? Ko dai kin ba mu 500 za ki zo kina gaya mana magana. Ma irin wannan umman wa mai haƙa wani duniya, ma kana aikin haya a wani duniya. Na an baba. Ki je ki canji ki ɗauki 500 ki kawo mata 500. Kuma kin ga abin da nake gaya miki, ko da yake raba arne da makami ai ba laifi ba ne. Yanzu da mahaifiyarki ta bari mun fito da wuri, ta tsaya nuku ga shi yanzu da mu za a ba wannan sadakar sai dai mu ba amma yanzu sai san mana ake yi. Ya kamata ki dinga yau mahaifiyar ki faɗa ba ni kare zan ci gajiyar farar nan ba. Ki zai ki canji ki kawo 500 ina da shi. Kai malam Wahahu wani waya a jin rawan wani. Ko abubanci kai ka fita, rawona sai na samu kai kuma za ka samu wa. Ni da kare na din ni Allah ya ma kuma na maka sadaka. Ke, ina kuturwa? Ai. To ki nutsu. Ki nutsu kar ki ga dan kin bani 500 ki tsaya za ki mun koroto to ki mun billahi allazi duk garin nan ba wanda zai bani sadaka zo ina ga magana da kika ga 500 nawa take? Nawa na rike irin ta? Nawa na rike irin ta? Rawona nake ji. Ana kira wani. Yawa da Allah bani. Yawa da Allah madara za ka bani. Ta gongoni sai ka bani gesha guda 3. Indomin can karama ce? Akwai karama akwai babba. Sai ka bani kananan guda 10. Guda 10. Ba ma guda 2. Sai ka haɗa mun da su wannan da wani. Malam da Allah ko za ka dan taimaka min da canji 1000 idan akwai. Gaskiya ba na ki baki canji ba amma sai kin faɗa min sunanki. Sunana Murjanatu. Ba ki gaya mai ɗaya sunan ba. Ayya, ya haƙuri da Allah. Sunana Murjanatu yar jagoran Baba Makawu. To yanzu kai dan Allah malam mai shago dan shishigi wai tambaye ka. Na tambaye ka ne? Allah gashi. Bani kai. Na baki fi sabilillah. Kyauta? Nagode. Nagode Allah ya saka. Allah ya biya. Nagode. Yawa to sai an ji wa yawa. Ka gama mana. Gabacin ubanta makaho ne. To yanzu kai dan Allah wai tambaye ka ke bani wannan amsa. To ai na ka rude ne gaba daya da kallanta. Kar fa ka ce kana santa dan kin dan maciji ne da ita ba. Ba dai santa kake ba. Kai yanzu ina ruwanka waye tambaye ka da kake bani amsa? Kai. In mata kake so ka zo zan kai ka je ka zaka rabu da wannan. Ka zo zan kai ka je ka zabi mace mai rahusa mai kyau kuma wata wannan. To naji nagode. Da Allah malam kai da baka magana. Ina son Allah mu dai magana da kai kaji? Okay. Murjanatu baiwar Allah, Murjanatu ki gode Allah, abbanki bai da kyawun hali, sannan yana da sancin zali. Yawwa, da Allah ina son in tambaye ka wata magana, kuma ina son dan Allah ka faɗa min gaskiya. Da farko dai, me ka sani game da wannan yarinyar Murjanatu? Gaskiya Murjanatu yar gidan wanda tijo ne makaho. Okay. Da Allah ina son ka faɗa min gaskiya. Maganar da wancan gayin yake faɗa a kanta gaskiya ne? To gaskiya Murjanatu ita dai karan kanta ba ta da matsala. Amma babanta ne yana da san abun duniya fiye da kake tunani. To ni dai gaskiya dai bako ne a garin nan kuma hanya ce ta biyo da ni nan har na tsaya wannan shagon zan yi siyayya. Amma ni wallahi daga ganin ta naji ta kwanta min a rai. To ni ban damu da waye babanta ba ko kuma wata nakasa da yake da ita. Ko kuma wani mugun halinsa in dai ba ita suke da wannan mugun halin ba abin da ya shafe ni da halin babanta. To gaskiya in dai za ka iya auren Murjanatu zan baka shawara ka yi diya da za a yi daga ka aure yarinyar nan. Murjanatu mace ce ta gari sannan Murjanatu kai in takaice ma Murjanatu ta haɗa duk wani abu da ɗa namiji yake bukata a jikin mace ga hankali ga nutsuwa ga addini. To kana tunanin idan dai na aure ta ba zan da na sanin aureta ba? Insha Allah ba za ka yi da na sanin aurenta ba. Shikenan. Ka san gidansu? To gaskiya ban san gidansu ba amma dai ina ga za mu iya bin su a yi mu tambaye ka. Kuma kaga sun fara tafiya kar su zo su shige ma yawa su ɓace mana ko? Mu ƙarasa din.